أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم. Dalilin auren sunna kashi na biyu. Hikimar yin aure. Hikimar yin aure ta farko shine dan a bambanta rayuwar ɗan adam da ta dabbobi ko da ta dabba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fifita ɗan adam akan sauran halittu, shine dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa ɗan adam ilimi, hankali da tunani da sauran darajoji wanda bai bawa sauran halittu tsuntsaye da dabbobi ba. Domin ya zamo halifarsa a bayan ƙasa, wato a nan duniya kenan. Haka ne yasa rayuwar ɗan adam take a cikin tsari da kariya daga littafi mai tsarki wato Alƙur'ani. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce ko yana cewa, Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa ƙana'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Suratul Hujurat aya ta 13. Ya ku mutane, mu mun halicce ku daga namiji da mace, kuma mun sanya ku dangi-dangi kuma ƙabila-ƙabila domin ku san juna, wanda ya fi girma a cikinku a wajen Allah shine wanda ya fi jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wanda ya fi jin tsoron Allah ba zai kusanci zina ba, kuma ba zai so ya haifi ‘ya'ya kamar ‘ya'yan dabbobi ba, ba zai so ya ruguza iyalansa ba, ba zai so ya ruguza danginsa ba, haka nan ba zai so ya ruguza ƙabilarsa ba ta hanyar yin zina. Ya jama'a, a guji zina. Illolin zina suna da yawa. Illolin zina suna da yawa, suna da yawan gaske. A shirinmu na gaba za mu kawo gaɓa ta biyu dangane da hikimar yin aure. Wassalamu alaikum.